Bayan ya yi umarni da bauta masa shi, kada a haɗa shi da kowa, sai ya yi umarni da ya yi biyayya ga iyaye. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani aiki Allah ya fi so, sai ya ce yin sallah akan lokaci. Sai aka ce masa sai me, sai ya ce yin biyayya ga iyaye. Yardan Allah na tare da yardan iyaye, kuma fushin Allah na tare da fushin iyaye. Yana daga biyayya ga iyaye, musu addu'a suna raye ko su mutu. Yana daga girmama iyaye, darasta abokansu da sa'o'insu a shekaru tare da mutunta yan uwansu. Yana daga girmama iyaye, kar mutum ya daga murya a gabansu, kada ya musu magana tsaye.